garkuwa, babban jigo kuma madugu. In ka je kiɗa na maza to lallai za a yi wani sansani. Kai ne jiya kai ne yau zan fara kakar rufe ta gaba ɗaya. Dodon mu je mai gaskiya, mun san kai baka da wariya, kowa a wurin kai ya san ɗaya. Namiji sannan gogon maza shine nan zai rike Zamfara. Dodo ka zama kainuwa, a Zamfara kai ne mai gida a cikin tafiyar APC. Mai taka daɗa ba damuwa. Dodo ka zama kainuwa, a Zamfara ka zama madugu a cikin tafiyar APC. Mai taka daɗa ba damuwa. Aminu Sani Jadi ya ce mu faɗi zancen mu da gaskiya, domin tafiyar ta dunkule yanzu ta zama iri ɗaya. Yanzu Dodo ka zama mai gida, mu a Zamfara ka zama garkuwa. San kirari sai da kiran maza, kashe tunku shi ke jiba, kusa kuma sai dai bodari, kare shi ke haushin gida. Kan ɗaki zan sanya ka, a dole in yo baitinka, jirgin sama ba a tsare ka. Aminu Sani Jadi je ka, yarda ka so haka mu mun ɗauka. Mu tafiyar Dodo ba gargada, tafiyar Dodo ba gargada. Muke dutse na fashin tama, sadauki ka wuce birgima, ja yaƙi mai jarragama, shakundun ka cika kakama. Ina zaki mai kwarjini, dattijan nan mai farin jini, a Zamfara ka zama madugun tafiya san baka bakin jini. A ƙasa ta arewa gama gari yau har da kudin kai kwarjini, yariman bakura mai gida, mu je turmi na tsakar gida. Na mata wallan muradin Dodo gwamnan mu gaba ɗaya. Dodo ya rike gaskiya, ya jara gamar mu gaba ɗaya. Baraka da zuwa APC yau Dodo ya samu shahara, ga gwamnan mu na Zamfara, a sa kwalaba in ji kankara, wa'yansu su ce ka gagara. Dodo ya faɗi ya ce yariman bakura ba shi da damuwa. Dodo ka zama kainuwa, a Zamfara kai ne mai gida a cikin tafiyar APC. Mai taka daɗa ba damuwa. Jadiya amana ɗan halak duka yanzu mun buga ba ɗaya. Al'ummar Zamfara birni da karkara yau ba wani turjiya. Jadiya kan daki ne mun san ya rike gaskiya, dukkan wani mulki na ci gaba shi ma zai bi shi da gaskiya. Shi baya bin ƙarya, gaskiya yake bi ya rike juriya. Yarima kaje mai gaskiya, na Dodo ba ku da wariya, yanzu mun rike tsintsiya. Ga Aminu Sani Jajin na Dodo shi ma ya rike tsintsiya, ya ce birni ƙauye matasan namu sun rike tsintsiya. Tafiyar yau ta zama to ɗaya, aiki ne babu hayaniya, dan a haɗa ƙarfi da ƙarfe domin ci gaban Zamfara. Dodo ka zama kainuwa, a Zamfara kai ne mai gida a cikin tafiyar APC. Mai taka daɗa ba damuwa. Gaya kai ba a cika ka, an danna za a ji suka, watan Agusta marka kai mu je mu ci ribar kaka. Kai silika ba a sarka ka, gar saki ba ya saka ki, na ga rago baya maganar ki, kurawa ne zai raina ki. Dodo Allah ya tsare ka. Dodo ka zama kainuwa, a Zamfara kai ne mai gida a cikin tafiyar APC. Mai taka daɗa ba damuwa. Ga zance na zana fara shi babu tsayawa gaskiya. Dodo ka zama madugu, Zamfarawa sun buga ba ɗaya. Inda APC mun ɗauke tafiyar nan